Jama'a barkanmu dai. Ina masu mining na Hamster Combat. In dai kana so ka samu miliyan 5, kai kuɗaɗe ne masu yawa. Miliyan 5 ka saurara ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, saboda ku gaskiya ne wannan aikin, saboda duk abin da ka samu ka sharing ma 'yan uwanka da sauransu. Farko idan ka tashi ka shiga, da kuɗina ba haka suke ba, wannan 5 ɗin babu ita, wannan 3 ce da sauransu. In ka tashi za ka shiga wannan na biyun, wannan na gatari-gatarin, idan ka shige shi za ka dangwala na biyun nan inda aka sa RP and team, ba wannan ba, RP and team. Farko za ka dangwala wannan support team ɗin, za ka saye shi ne da dalaka. Bayan ka saye shi za ka dawo inda aka sa X ɗin nan, za ka sayi wannan steel. Za ku gani a nan sama ɗin nan za ku ga da an sa question mark. Duk wanda ka saya za ka ga ya buɗe, sai ka dawo nan inda aka sa specials ɗin nan na ƙarshe kenan, sai ka dawo inda aka sa new cards. New cards, amma kuma new cards za ka gani. Za ka ga wannan mai pink colour ɗin nan, za ka dangwala shi, za su baka miliyan 5. Za ka ga wannan abubuwan duka sun buɗe. Daily kenan, daily combat kenan, saboda ina tunanin tunda daily ne kaga za a ci gaba da yi kenan. Daily combat kenan, wannan shine za a baka miliyan 5, amma sai fa ka samu referral ɗin mutum 3. Wani hanzarin ba gudu ba, referral ɗin mutum 3 za ku samu. Abin da ya sanya kuka gani na gwada muku wannan wanda babu shi nan sama, na riga da na yi wannan supporting ɗin da wannan X support team da X ɗin nan, sannan sai da na zo nan ƙarshe zan sa wannan na ƙarshen, sai suka nuna min cewa dole sai na ƙara referral ɗin mutum 1. To don haka kai sauri ka hanzarta, ka murje, ka ruga, ka je ka samu referral ɗinka, ka zo ka samu wannan miliyan ɗinka 5 gobe ma ko jibi ko wani abu. Kai ma an kai sharing kaga mutane za su amfana. Ai sharing, ai mana liking, ai mana comment, saboda kai ma in kana da wani abun ka faɗi sai ka faɗi. Allah ya bamu sa'a.